Assalamu alaikum. Barkamu da sake haɗuwa da ku a wannan sabon video tutorial namu. Wannan tutorial namu zamu koyar da ku yadda zaka samu numbobinka ko shekara 10 kai idan sim ya bata, yadda zaka ka dawo da shi cikin sauki. Fara. A wannan video da yayi bayani kadan da zan muka kan shi kafin fara video akan shi. Wannan mutum zai iya siyan wayan shi a sata wayan shi ko kuma wayan ya bata kan nan da jimawa kuma yana bukatar wasu numbobi da jima. To Facebook akwai wani guri da Facebook ta killace important contacts, gurin da zaka samu numbobin wayan ka koda yaushe ne, koda yayi shekara 2 zuwa 3 ne sim naka ta bata, in ka taba amfani da shi Facebook zaka samu numban ka cikin sauki. Afin nan mu jarraba mu gani. Muzo mu nemo Facebook namu kamar haka, shiga Facebook live namu. Facebook Lite namu ya bude, sai mu shiga yadda aka saba setting. Na kuwa da kuwa ya san setting, wannan shine setting namu. Za mu shiga setting, sai mu tafi kasa can kasa karshe. In ga nan da aka rubuta important contacts nan gurin, wannan shine important contacts. Idan ka samu ka shige shi sai dan yi loading tabi da network, kaga zai bude maka numbobi. Wannan kaga wayan mu nan mun samu number 1939, shi numbobin nan duk sunan da kai saving da su ko shekara nawa ne zaka samu number, ko kai saving da suna ko ba suna ko iya yake ko shekara nawa ne, to zaka samu numbobin ka kawai. Ka shiga ka je ka dauki numban kai ko gashi numban ta fito kuma inda aka gani kawai sai kai sami na wayan ka. Kaga wannan hanya ne mafi sauki da yazo mana akan samu wannan. Kafin nan ko ina da kunku nuna mana alamar subscribe, we liking da sauran su, don mu samu karfin gwiwan kawo muku wasu video a nan gaba. Ngode.